Barkanku da zuwa Amnah's Beauty. Jama'a assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A Amnah's Beauty mu na yau mun zo muku da sinadari wanda yake da matukar muhimmanci ga fata ga lafiyar ɗan adam baki ɗaya. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A Amnah's Beauty mu mun zo muku da sinadarin ayaba. Ayaba yana dauke da sinadarin vitamin C. Ita vitamin C tana dauke da sinadarin collagen, sannan tana dauke da sinadarin zinc wanda yake da matukar taimakawa fata wajen cire kuraje. Sannan tana dauke da sinadarin vitamin E wanda yake matukar taimakawa wajen cire wrinkles ko kuma tamoji da ma dai sauransu. Sannan tana dauke da sinadarin vitamin A. Ita kuma vitamin A tana da matukar amfani wajen goge duk wani tabo da yake kan fatan dan adam. Sannan za mu yi amfani da zuma wanda yake da matukar amfani. Masu magana sun ce da tsohuwar zuma ake magani. Sannan za mu yi amfani da sinadarin madara. Ita madara tana dauke da sinadarai masu muhimmanci kamar haka: potassium, calcium, magnesium, labic acid da kuma protein, sannan vitamin C, vitamin D, vitamin B6 da kuma vitamin B12. Sannan za mu yi amfani da rose water ko kuma ma'ul wardi ko kuma ruwan fulawa a hausance a yau. So abu na farko da zaki a nan 'yar uwata a cikin abubuwan da na lissafa, zaki samu madara na ruwa, zaki daura ta akan wuta. Ita kuma wutan ba a son ta tashi sosai, ana son ta zama daidai a normal. Sannan idan kuma akan gaushi ne, za a daura shi a rage gaushin saboda ba a son ta kone. Haka zaki bar madaran nan akan wuta, ki tabbatar ta tafasa ta ragu. Sai kin tabbatar da cewa wannan madaran ta tafasa, ruwan ta fara kauri, ta fara ragewa iya ita madaran, amma fa ruwan bai kare ba. Idan ta kai wannan stage din, wato wannan mataki din, zaki dauko ayabanki guda mai kyau, fresh banana, zaki dan daddankwala shi, misali kaman an yi ki dan yi shi kaman zaki dan jajjaga shi, sannan zaki saka shi a cikin wannan madara din. Idan kika sa shi a cikin wannan madaran, immediately kina sakawa zaki sauke. Idan kika sauke shi yar uwa, zaki jujjuya shi da wannan madara din, sai ki nemo dan container ki ko kuma dan boil ɗinki, sai ki saka a ciki. Idan kika saka a ciki ya dan huce, kin tabbatar ya huce, zaki dauko zuma kamar cokali 4 ko 5, ya danganta, sai ki saka a ciki. Idan kika saka a ciki, zaki ci gaba da hautsa na wannan madara din da wannan zuma da wannan ayaba din. Idan kika gama shi, bayan ya hautsana, kin tabbatar yanzu komai ya koma normal, zaki dauko rose water ki, sai ki saka a ciki. Idan kika saka a ciki, zaki dan jujjuya shi. Bayan kin dan jujjuya shi for some minute, kin tabbatar yanzu komai yayi daidai, sai ki ajiye shi ya kai kamar minti 10 a ajiye. Zaki nemo container ki dauko ki saka a ciki, ki rika face mask da shi. Idan ma kina son ki rika sa shi a nikas ɗinki, wato irin matan da suka shafa mai, idan suka shafa mai sai ka ga hannunsu ya zo yana baki-baki, to wannan yana da matukar taimakawa wajen amfani ta wannan fanni. Sannan ko idan mutum a ce yayi gilashi, ko me ake cewa, mace ta shafa mai idan ta yayi gilashi da ma dai sauransu, za ta ga insha Allah rabi zai fita. Sannan wannan face mask din yana da matukar amfani. Idan kika zo kika applying din shi, kika shafa shi, ma'ana idan kika shafa shi a fuskanki, ana so ya dau iya tsawon lokacin da kike so, saboda bashi da side effect. Abubuwa ne wanda aka yi amfani da shi, wanda ba abu bane mai cutarwa da sai an bada mintuna kafin a wanke shi. Iya lokacin da kike so, iya lokacin zaki wanke shi, bashi da wani ka'ida na wankewa. Amma dai kafin ki wanke, kada ya kai less than 30 minutes a fuskanki ko kuma a jikinki baki daya. Wannan haɗin yana ƙara laushin jiki, yana cire kuraje, yana kuma sa mace ta dan fitar da skin ɗinta completely. Sannan ga masu buƙatan su ƙara fitar da skin ɗinsu a wannan haɗin, bayan an gama za a iya ɗaukan kurkur a saka a ciki, wato turmeric. Idan mutum fari ne, zai amfani da yellow turmeric. Idan kuma mutum baki ne, zai amfani da red turmeric. So da fatan za ku yi amfani da wannan haɗin mai matukar muhimmanci. Kada ku manta ku danna subscribe, kada ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.